قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب. قرآن ربي هدى ونور لكل قلب. قد جاء نور من عند ربي مبين للحق ذا الكتاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau gari tare da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Sheikh, wace shawara zaka ba ƴan uwa matasa waɗanda ke so su ci nasara a rayuwarsu? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Shawara da zan ba ƴan uwa matasa a koma ina suka samu kansu ko sun samu kansu a harkar kasuwa ko aikin gwamnati ko a harkar aiki na tsaro ko aiki na uniform kuma a wani fanni na rayuwa suka samu kansu a ciki abin da ke da muhimmanci na farko kada su yi wasa da neman ilimin addini a duniya suka samu kansu kamar idan ka san baka yi tuka mota ba dama a ce baka gida ba to haka idan baka iya musulunci ba ko an ce maka musulmi ba ta maka lokaci sosai saboda haka duk halin da suka samu kansu a ciki kar su yi wasa da neman ilimin addini abu na biyu da inda suka samu kansu a ciki su dauki addinin su da muhimmanci alama ta farko da ake gane ka dauki addinin ka da muhimmanci shine kar kai wasa da sallah su da inda suka samu kansu a ciki ka tabbatar da cewa lokacin sallah bai wuce ka baka yi sallah ba kuma kai iya kokarin ka in ka samu dama ka ita a cikin jami domin bayan la ilaha illallah wa lahi ramun za a fara tuntubar ka shine sallah sannan ko kana aikata wasu mugayen halaye da kana so ka tuba kana so ka daina ka gagara tuba ka gagara daina to idan ka tsara sallah ka kiyaye ta albarkacin tsara sallar Allah zai baka ikon gyara laifin gurbanka shine ma'ana inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar sallah tana hana alfahsha tana hana munkar abu na uku duk inda ka samu kanka a matsayin ka na matashi musulmi ka zama mai gaskiya duk abinda zaka faɗa ka faɗi gaskiya duk abinda zaka aikata ka zama ka aikata gaskiya wannan shine tubali da ake takawa a cikin nasarar rayuwa abu na hudu duk lokacin da ko ina ka samu kanka a cikin rayuwa to amana da aka danka maka ka tabbatar da ka rike ta duk yadda za a juya a juya in a bangaren kasuwanci ne ka rike amanar kasuwar da kake in gargashin mai gidanka kake ka rike amanar da idan ka maka in aikin gwamnati kake ka rike amanar da gwamnati dan ka maka idan aikin tsaro kake ko soja ko dan sanda wannan amana ta office ɗinka amanar wannan uniform din da ke cikin ka ka tabbatar da ka rike ta kai abin da kai don Allah ka sauke nauyin da Allah madaukin sarki ya dora maka duk wanda ya rike wannan to Allah madaukin sarki zai taimake shi a cikin dukkan abin da ya sa gaba a cikin harkokin sa na rayuwa bayan wannan abu na gaba da yake da matukar muhimmanci ga matasa su kaucewa abubuwan da suke da haddari suke lalata matashi daga cikin abubuwan da suka lalata mana matasa yanzu babu kamar shaye shaye miyagun kwayoyi da sauran kayan maye shaye shaye yana lalata matashi dan kwaya ba zai iya yin karatu ba dan kwaya bai iya cin jarabawa dan kwaya ko ka saba masa aiki ba zai iya yi ba dan kwaya duk abin da aka sashi failure ne kuma mun fahimci akwai makiyan mu da sun yi tsare-tsaren shigo da kwayoyi musamman garuruwan mu a arewacin Najeriya suna da network da ake shigowa da shi yadda har matasa za su iya samun access da waɗannan miyagun kwayoyi alhamdulillah yanzu zuwan Buga Marwa NDLA an dauki mataki kai masu karfi na daddakile wayannan hanyoyi amma wayannan mugayen mutane har yanzu suna da sauran hanyoyi a network din su da suke iya shigowa da shi to matashi ka ji tsoron Allah kai kishin kanka kar kai da kalalace da ka zama dan kwaya ka riga ka gama lalacewa sannan al'umma duk sun da suka gudu mai sai da kwaya a cikin su kar su bar shi su yi rahoto din su zuwa ga jami'an tsaro domin bala'i zai kawo musu a cikin anguwa barawo in yana so ya sata sai ya sha kwaya ya ci tsoro daga cikin rashi dan boko haram in zai je ta'addanci sai ya sha kwaya domin ya zama na gidansa ya bushe dukkan nafazinin da ake fama da su a daji yan kwaya ne kwaya suke sha baka iya daukan makami ka kashe dan adam bai komai ba kana cikin hankalinka to kwaya ita tana lalata yaro tana lalata tarbiya so matasa duk inda kuke kuna so ku ci nasara a rayuwa to kauce wannan idan ba ku kauce wannan ba to za ku fada cikin hatsari daga ƙarshe duk abin da matashi zaka nema a rayuwarka ka zama mai neman halal cin halal shi yake taimako mutum wajen ibada cin halal yana mai da mutum mutumin kirki duk yadda zaka yi ka tabbatar da cewa abin da ka samu aikin kai ka nema ka samu guminka ka nema ka samu kar ka damu da bai da yawa Allah sai ya sa masa albarka daga nan kuma har ka kai matakin da zaka kai na rayuwa
To wallahi yanzu tambaya ta gaba nake so in maka shi ne yanzu idan mutum yana so ya zama kamar ka kamar haddar Qur'ani haka dai da kaci nasara a rayuwa wani shawara zaka ba shi shine ya koma makaranta ya je ya samu malami hanya da ake biki ne baka yin karatu baka da malami na'am kace za ka karanta da kanka kana bata kanka lokaci ne amma mutum garka samu malami musamman malami na sunna za su dora ka kan hanyar da zaka bi قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلب قد جاء نور بشرهم كو الأومة غاوة تسابور تشار إرياي تشار الإرشاد هاوسة تي بي غنغاليا تشار دا أكجر كريتا أمان حاضر يوتوب دوما سامد دكرات التكا دبان دبان تبانغرام معلوم سنة دكرات التكا القرآني ميجرما هرما درسانا الدين musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa kama daga harkan karatuttuka zamantakewa kiwon lafiya da dai sauransu a tashar al-Irshad Hausa TV tasha ta al'umma tasha iriyayi gangariyar tasha a manhajar YouTube domin samun shirye-shiryen al-Irshad Hausa TV kawai garzaya manhajar YouTube sai ka danna alamun sace wato laliba ka rubuta al-Irshad Hausa TV da zaran ya bude maka gangariyar tasha al-Irshad Hausa TV sai ka danna alamun kararrawa wato subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV kasarcewar duniya a tafin hannu kuma duniya iriyayi duniya mai tafiya da abubuwan zamani a Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da sautuka daban-daban wanda zai amfanar da ku za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka 0704040190